Labarin Inna mai tuwo. A cikin wani ƙauye mai suna garin Maɗaci, wata mata mai suna Inna Hauwa ta shahara da girkinta. Tana da babban shago a kasuwar ƙauyen, inda take dafa tuwo da miya kala-kala. Amma fa akwai wani abu guda ɗaya da ya sa ta shahara fiye da kowa, shi ne sakarci. Inna Hauwa tana da zuciya mai kyau, amma tana da yawan faɗawa cikin tarkon wannan zance saboda rashin fahimta ko sakarci. A kullum idan wani ya zo sayen tuwo, tana iya ɓata masa da bayani mara kyau ko amsa da abin da bai dace ba. Rana ta farko, wata rana wani bawan Allah ya zo shagonta yana jin yunwa, ya ce Inna Hauwa ki kawo min tuwo da miyar taushe. Sai ta amsa da cewa to na gode Allah ya albarkace ka. Ta juya ta koma cikin shagon ba tare da ta kawo masa komai ba. Mutumin ya zauna yana jiran abincinsa har sai da ya haƙura ya tafi. Rana ta biyu, wani mutum ya zo neman gishiri a cikin miya ya ce, Inna Hauwa, wannan miyar ta yi kyau amma kina iya ƙara gishiri. Ta ce, to na gode Allah ya albarkace ka. Ta juya sai ta ɗauko wani gishiri mai yawa sosai ta zuba masa a cikin miya, har ya koma kamar gishiri da ruwa. Mutumin ya fara zubar da hawaye yana cewa, Inna Hauwa, wannan ba tuwo ba ne, azaba ce. Rana ta uku, mutane sun fara jin labarin sakarcin Inna Hauwa. Don haka wani mutum ya zo yana so ya mata wasa. Ya ce, Inna Hauwa kin fi kowa iya girki, amma in ina jin miyarki a yau ba ta da daɗi. Sai ta ce, ai ka san me? Da gaske? To bari na gyara. Ta ɗauki kwanon miyar sai kawai ta zuba cikin kwandon shara. Ta ce, to na gode, yanzu zan dafa wata sabuwa. Mutumin ya kalli tuwonsa ya ga cewa ya ƙare. To amma a kullum sakarcin Inna Hauwa gaba yake yi. Duk da sakarcinta, mutane sun ci gaba da zuwa kasuwarta saboda girkinta yana da daɗi sosai. Ko da kuwa ba za ta baka abinci ba, ko ta mance da amsar kuɗi, mutane sun fi son cin abincinta fiye da na kowa. Haka rayuwa ta ci gaba a garin Maɗaci, inda Inna Hauwa ta kasance matar da tafiyarta tana ba da dariya, amma girkinta yana ba da daɗi. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai daga gare mu. Mun gode.